Yan Diomandé daga RB Leipzig, Rodrigo daga Man City, Olise daga Bayern Munich. Lalle tabbas kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid na shirin jijjiga duniya. Batu game da Yan Diomandé dai tuna an samu an tattauna ta baka da mahukuntan dan wasan, inda tuna an cimma matsaya kuma dan wasan ya nuna yana son ya zo kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Ɗaya ne ya rage tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da kungiyar kwallon kafa ta RB Leipzig shine a samu a tsaye da matsaya akan cin. A bayan ba ku manta ba, kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta tura euro miliyan 100 kan wannan dan wasan Yan Diomandé, inda kungiyar kwallon kafa ta RB Leipzig ta dawo da wannan kuɗin. Daman kafin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ma da kungiyar kwallon kafa ta PSG duka sun tura euro miliyan 100, amma an ki sai da wannan dan wasan. Dan wasan ya nuna amincewarsa ga kuma kungiyar kwallon kafa ta Real. Mun lokaci ka iya bawa Real Madrid dama ta dauki Yan Diomandé, Rodrigo da kuma dan wasa Olise. Sai da tambaya ta anan shine, ya kuke ganin wannan dan wasa a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, Yan Diomandé?